يتنازعون بينهم أمرهم، فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم، قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل، فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا، ولا تستفت فيهم منهم أحدا، ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله، واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم يا مسلمين. Za ta da babban generator, za mu canja layi, ban sani ba. Kafin mu ci gaba da karatun mu, za mu gwada canja layi ne ko kuma mu ci gaba kawai. Don da kashe wannan din ne. Warin gas din wannan mafit wani ya shigo mana bakin mansa. Ina ga yau ma da mu dan ba ku bonus ne. Mun dade ba mu ba da dama ka dan yi tambayoyi kan matsalolin da yake damun mutane ba. To zai da mu amfani da wannan dama insha Allah. In mun karanta aya ɗaya bi kawai madan sallami malam ku sai ku ci gaba da tambayoyinku. Duk wanda zai tambaya da Allah ya tambaya mai amfani, wanda sauran masu sauraro su ma za su amfana da ita idan aka yi jawabi ko aka yi bayani. An fahimci wannan? Yawwa, da Allah karama mutum ya tambaya da kusan amfaninta bai cika yawa ba. Yawwa, to ya kashe mana kajin da warin sai yake shigowa ciki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. والفجر الله أنا رنسوا دوانا لوك تشيمي البركة ودا دشيكي بمبانشي داري دارانا وشيكي زكانان سجين الفجر إذا الفجر يبقي تو dare ya tafi, rana ta zo. Shine ma idan mutum yana azumi ko zai dauki azumi, aka ce to ya dakatar da
cin abinci na suhur da yake yi saboda za a shiga rana. To shine Allah ke rantsuwa da wannan lokaci yace wal fajr. Kuma kamar yadda aka sani Allah yakan zabi abin da ya ga dama ya rantsa da shi cikin halittunsa dan ya nuna darajar wannan abu din. Amma mutane mu ba a yadda mu rantsa da kowa ba sai da Allah. Haka Allah ce wal fajr. Allah yana rantsuwa da alfijir. Walayalin ashir. Allah yana rantsuwa da ainihin dararraki guda goma. Wadanne ne dararraki guda goma? Kwanaki goma na watan Zulhajj. Na Zulhijja. Waɗannan kwanaki suna da muhimmanci a musulunci. Don a cikinsu ne ake tasbihi, girmama Allah, irin su hailala da sauransu. Kuma ranar goma a je a yi jifa wadda suke aikin haji kenan, sannan su je su yi aski, su je su yi yanka, su yi dawaful ifada, du'a wannan ranar ake, rana ta goma. Wadda baya aikin haji kuma a ranar ne ake sallan idi ta babban sallah, su ma kuma su yi lahiya a wannan rana ɗin. To darajar waɗannan kwanaki Allah ya rantsuwa da su. To yana ga nan damu takata mallan sai ka sai masu tambayoyi dama kamar ce dan tambaye ce aya ɗaya biyu za mu fassara ba. Sai bari mu fara da hannun dama na. Bismillah, fara da kai. Ya azumce su gabaki ɗayan su. Ba dai yi ka ce da karshe dukan su domin na farko ba azumi ranar sallah. Ba azumi ranar sallah to kaga kace zaka yi goman gaba dai kaga zaka yi da ranar sallah kenan, amma sauran kwanakin zaka iya yi. Amma ranar tara ana azumi shine ranar arfa, musamman ma waɗanda ba su je aikin haji ba, wanda suke zaune a ƙasashen ku ba garuruwan su. To sunna ce mai ƙarfi azumi ranar tara ga wata na Zulhijja, amma ranar goma kan haramun ne ma mutum ya azumi. An fahimci wannan? To sai wani na'am. Ba wanda ya kimtsa ne? Alaikun to, muna jinka. Ai, ina ga duk wanda ya fuskanci inda muka sa gaba yana magana mayene ne wanda muka yi magana yau da a lokacin sallan hudu ba, musamman ma matsalolin da muka tattauna a kan su da suke bebeye da shi wannan magana na mining. Ɗazu wani lecturer Abdulmujib yake gaya mini akwai waɗansu ɗalibai wanda sakamakon wannan mining ɗin da suke yi suka ƙi karatu kusan sun faɗi amma kore su ma daga makaranta. Da kun ga maganar da muka faɗa kenan cewa idan yaran mu suka ci gaba da maida hankali zuwa ga wannan mining wato at-ta'din zai zanto makarantun mu da su mutu, za su lalace, yaran mu ba za su ci jarrabawa ba, za a bar mu a baya. Kuma dama ana son mu zauna cikin jahilci, ba mu san ilimi na duniya ba, ba mu san kuma na lahira ba, ba mu san na addinin mu ba. To kenan ƙarshen mu ya zo. To abinda zai kawo ƙarshen al'umma wannan kai ba ka san aikata shi haramun ne, haramun ne. Abin da zai hana ilimi kai ba ka san haramun ne, kai jira ma kai sai an ce maka haram. Abin da zai kawo ƙarshen al'umman musulmi, ya hana mata ilimi, ya hana mata maida hankali wajen ibada, kawai a koma ana ta maida hankali akan wani abu da zamani ya zo da shi ko aka kirkiro. To ai wannan an ci mu da yaƙi, kuma mu bari a ci mu da yaƙi haramun ne, haramun ne mu bari a ci mu da yaƙi. A ɓata mana addininmu, a ɓata mana iliminmu, a ɓata mana rayuwarmu, a ɓata mana matasanmu, kuma ya koya ma yaranmu mutuwan zuciya. Mutuwan zuciya, mutum ya zauna ba zuciyarsa ta mutu ba, dai ƙoƙarin neman abu da ƙarfinsa yadda magabatanmu can suka yi ba ne. Ka zauna kai kullum abin da aka samu kana jira wani ya turo ma kuɗi, kana jira wani ne zai turo ma kuɗi, wani arne ko wani kafiri shi kake jira. Yau in ya ɗauka ya baka, baka tsammani sai ka karɓa ba laifi, amma kullum kana jira wai kai ta buge buge a aiko maka. To mu abin da muke jin tsoro ma wannan abun zuwa gaba wasu za su mutu a kansa,
wallahi wadansu za su iya mutuwa kai me yi wakila ku hararo ni inda da haro ba nake cewa su za su iya mutuwa kai kun san dalili wato dan adam duk abin da ya kwalla faransa a kai ya kuma kwalla faransa yayi tsanani ya sa abun a ransa in ya zo bai samu ba to yakan shafi rayuwarsa yakan yi fasa zuciyarsa misali kai ta wannan bugebugen mai ne din kana sa ran da ka samu sai ka zo baka samu ba sai ga abokinka ya samu to kai da baka samu nan ba in kai wasa dai ya fasa maka zuciya saboda ka kwalla faranka da ka samu ka dade kana yi kana ta bugebuge kana bata lokaci wani ma zai iya rata kansa ga kan kwallo kan bol nawa ne suka rata kansu a cikin musulmi ma akwai wanda ya ce masa Abbas daga Kenya ai kun sani ya taba rata kansa team din da yake sa ran da su ya suka zo bisha ba bakin cike ka mai hangin din kansa to balle wani abu ne dake da alaka da kudi kudi da ma fitina ne mun karanta ayoyi da zo mun karanta hadisi game da manzo Allah ya ce fitina al'ummar sa kudi to kai ne ka dauki shekara da shekaru za ta fashe ta zo ta fashe kai ba ta fashe maka ba to kaga yi kai sai ka fashe iman a to zuciyanka ta buga ai ka fashe to kaga ya kamata mu yi tunani wallahi wannan abu ko yana da alheri da yawan su suka tsiyace ba kudin ana kuma bin su bashi kuma riba ta shiga ciki suka ki akwai lokacin da wadansu kamfani suka zo nan wai in ka tura kaman 4000 ko da 5000 ne a wannan lokacin in ka kawo customers gurgurda yadda ka kawo za a rika baka lada wadannan mutane suka tara kudin mutane dubbai suka rufe abin office suka gudu har yau ba san ma inda suke bane amma lokacin da muka ga mutane muka ce a musulunci bai yarda da ka kai kasuwanci ko kai mu'amala da abin da yake akwai kasada a ciki ba aka ce ai hasada ake mana wannan abu kawai gara basa ce to aka gudu musu da kudi to da wala kai kuka da yawa irin wadannan mai taso aka ce mutane ku yi hatara musulunci ya tsara yadda ake neman kudi na halal wanda babu kasada a ciki saye da sayarwa na zahiri amma mutane suka ki to wannan akalla ko baka yi asaran kudinka ba to zaka yi asaran lokacinka zaka yi asaran ibadanka zaka yi asaran iliminka to yanzu ka dauka mu da muke dan bincike yanzu ya shira mu bar bincike mu zo mu kama wani mining ya kaga yi mutum ya samu tabuwa kenan to kenan kai baka da abun yi ne kai zaka kai kake abin nan zaka da bata lokaci malam sagiru wannan ba fili yake ba wanda mai son gaskiya san a fili yake duk wasu malamai da suke daren mutane a kaza ne su kansu sun san ba za su ƴaƴansu ya zanto shine sana su wannan ba dai zai zuwa ce danka ya mai da hankali zuwa ga mai ne wa shine yake so yana jira a turo masa kuɗi 200,000 300,000 ya bata lokacinsa ilimin da ka saka shi kake biya masa kuɗin makaranta ko oho yana cikin aji yana mai ne haka wannan ci abin da ya faru sai ka kore su kuma yanzu abin da ke faruwa kenan a Allah ya sauka wani mai tambaya kan wata matsala na'am yasa miliyan 100 a bitcoin kenan yasa miliyan 100,000 duk yaya asaran su idan ma za su kashe kansu ai kan kuɗi mutane nawa ne ana bin su bashi ba suke rataye kansu da makin ciki balle kuma ya sa kuɗin sa kawai bayan wahalan da ya dadewa da yana tsammani yazo ya rasa kuɗin gabaki daya to ai wannan ya dauka abin da ake na magana mai ne ai ba kuɗi ake saka mishi bitcoin ne ce ake sa kuɗi ko ba shi bane to amma na mai ne ai ba sa kuɗi shi abin da ake sakawa data da lokacinka a ci maka datan ka a ci maka lokacinka to kaga shi ma asara ne ko ba asara bane asara ce asara ne karshe kazo kuma abokinka ya samu kai baka samu ba ka shiga damuwa kuma kai ka sa kanka wannan damuwan son banza an zo a ci banza ba ta samu ba sai a tashi a je gida ɗan sanda kenan ko a wadda ba ka manta da wannan
to shi ma wani haka wanda shi ma ainihin abin mining din da ba mining din na gaskiya ne mana shi da ka shiga wurin da suke da ma'adinai ka nemi takaddu da gwamnati take bayarwa na certificate na komai da na takaddu ka cika ka je kai mining din ka tona ka haka ka sayar wannan ba wanda zai ce maka akwai azu wannan halal ne zaka sayar balle ga kasar mu Allah ya mata ma'adinai ga sunan da yawa kala kala duk wani ma'adinai da ake samu a duniya akwai a kasar mu ka gani gwamnati sai ta ba da permission ta ba da certificate ai zo ai ta tona a samu kudi wannan abu ne mai kyau amma kawai abu a waya baka ga abu wai kana mining wannan mining ne wannan mu dena yaudaran kanmu Allah ya sauka bismillah malam na'am liman ne yana sallar asubahi wani lokaci sai tsawaita wani lokaci ko ba tsawaita ba eh yayi daidai haka manzo Allah yake yi wani lokaci ya tsawaita lokacin ba ya tsawaita ba har ma manzo Allah ya ce wani lokacin zan shiga sallah in shiga da niyyar in tsawaita amma sai in ji kukan yaro a baya ka san mata sukan je su yi sallah a zamanin manzo Allah a bayan sa to za ta zo da yaron ta to kukan sai sa manzo Allah ya tsagaita don ta samu ta je ta biyo yaron mama ko kuma manzo Allah ya ce sai ya tuna cikin su akwai mai bukata kila wani sun yi alƙawari da wani bayan sallah dai je same shi ko kila ma ga abun hawan sa yana waje ma zai je ya hawo yayi tafiya da wannan sai yake sa dalilin da yasa wasu lokuta malala sai ya tsawaita ayi mene ya gajarta sai kai dan liman ya gajarta wata rana ya tsawaita yayi daidai kai wani lokacin ma sallar isha'i idan mutane sun taru da wuri sai manzo Allah ya gabatar da ita ya tsawaita an goma saro sai jinkirta zo da gada ma ana son liman ya zo mai fikira in wani lokaci ya tsawaita kar ku ji haushin sa in wani lokaci ya gajata nan ma kar ku ci a ya walakanta sallah haka manzo Allah yake an banci wannan wani lokacin ya tsawaita wani lokacin ya gajata an banci wannan wannan tambaya ne mai kyau ya kamata mutane su banci wannan yawa da wadan suna jin haushin limamin da wani lokaci yake tsawaitawa ko yake gajata ya zanto yayi wani lokaci ya tsawaita wani lokacin a gajeta haka sunna take abinda manzo Allah yayi mu ma mu yi shi an banci wannan Allah ya saka na'am na biyu limami yana karatun fatiha shi ma mu kana nufin wato hadisi da manzo Allah yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihal kitabi ko bi ummul kitabi babu sallah ga wanda bai karanta fatiha ba idan liman yana boyewa to zaka yi tare da shi kowace sallah wato in karatun a boye yake yi kai ma kana kabbaran harama kai sai ka fara kamar da liman ma yana kabbaran harama zai fara to kai ma sai ka fara amma in bayyanawa yake yi kabari sai ya karanta fatiha kai kuma sai ka zo ka karanta in ka karanta fatiha sai ka tsaya lokacin da yake sura sai ka saurare shi an fahimci wannan yana bayani da ma shine ma asalin Abu Hurairah abin da ya nuna kenan an fahimci wannan jayyid ya malam bismillah muna jinka sallah da takalmi ya halatta aka ce yanzu dubi maganar sallar takalmi nan da yayi kun san yan bid'a da neman hada mu fada da jahilai akai ma sukan mu suke yi sai wannan suka ce ai sallar takalmi amma sun sa akwai hadisi a Buhari akwai a Muslim akwai a muwa da Allah ta ba da zan zo malala yana sallar takalmi sabai ma suna yi amma yanzu dan son su hada mu fada da jahilai sun san mutane ba su karatu sai su ce kaji wasu suke ce ai sallar takalmi ma amma sun san ba mu muka fada ba fa sun san manzon Allah ne har ma ce ku yi sallar takalmi Yahuda ba sa sallar takalmi ku ku yi har ma manzon Allah ce in ka zo masallaci zaka shiga da takalmin ka ka duba kafan in akwai datti ka ga abin da manzon Allah ya faɗa an sanar da shi ne ta hanyar wahayi yace ina sallah ne mala'ika ya zo yace mini kafa takalmi na akwai najasa shine na cire ku wace muku na ku akwai najasa har kuka cire saboda kake nan ya nuna manzon Allah suna sallar da takalmi illa iyaka kai abinda ake faɗa yanzu bambancin masallacin manzo Allah da namu nasa lokacin sa babu taburma babu carpet rubudi ne kasa ne tsakuwa ne sai sama lokacin kai kaki cikin masallaci wanda ka tona rubudi din ta hannu hagu din ka kabunne kana sallan ka to amma mu yanzu kaga akwai carpet akwai taburma akwai tile babu rubudin da in kai kaki ma da ka bunne ko kai majira ka bunne kaga babu shi
to kaga kenan yanzu ba za ka zo ka hawo kan kafet da takalmi ba saboda menene canjin lokaci to amma yanzu misali kana sallah a waje ranar juma'a ga zafin rana ga ƙasa kake sai ka yi takalminka ko ka je gona kana nomanka kana shukanka sai lokacin sallah yi sai ku yi da takalmanku ko gane ban tunda ƙasa ce sai ka yi takalmanka to amma yanzu in ka samu wani jahili a gonar ma za ka yi sallah takalma zai ma ji haushinka zai ma ga laifinka zai ma cire rahimar Allah ce ku yi sallah takalmi tsoron kan nan da ya kamata mu rika fahimta abubuwa na addini nan kuma mu toshe kunnenmu ga ƴan bid'a in abu ya tabbata ga manzo Allah ko sun soke mu ba ruwanmu mu bi ta shanunsu kawai ko ba daɗe ko ba juma gaskiya za ta bayyana ko mu gane ba ne amma muka biya mu ƴan bid'a don jin tsoron me za su faɗa a kanmu ba ruwanmu yanzu dauki magana mu fi tsari a tsaye manzo Allah ya fi tsari a tsaye sahabbai sun yi fi tsari a tsaye to yanzu yau in ka zo ka ce fi tsari a tsaye ya halatta sai wani ya zage ka sai ya haɗa ka da jahili ya ce in ka ce manzo Allah ma ya fi tsari a tsaye sai ka zagi manzon Allah kuma gashi hadisai ne ingantattu illa iyaka kawai abin da yake cewa fi tsari a tsaye yana da sharuɗa me sharuɗansa na farko inda za ka yi ka tabbatar da ba za ka ga al'auranka ba don ba za ka zo gaba idan mutane ka fita al'auranka ce kana fi tsari ba ba haka manzo Allah ya yi ba an gane wannan ɗaya kenan na biyu kuma duk inda za ka yi ba za ka zo ka samu tauri inda zai rika tararratsinsa yana watsuwa a jikinka ko a jikin suturanka ba an gane wannan yawwa amma misali wuri mai laushi ba wani mai ganinka musamman ma wanda yake tafiye-tafiye a ƙasashen waje shi ya san dai san amfanin wannan hadisi ɗin me amfaninsa akwai wurin da aka je ka samu wurin bayan gidan da aka yi yana tsaye ne haka iya inda aka sa al'auranka ne kawai kuma dama kasashe ne na kafirai sun yi su dan wannan suka yi tsarin su dama tsaye suke yi to kai a matsayin ka na musulmi ka saba kai a tsugune to da kaje ka samu a tsaye yake ba kuma inda ka tsuguna ma dan iya wannan iya da ka dan kututun shikenan to ya raka yi kaga in ka samu wannan fatawa kaga ranar da ya maka amfani wato shi musulunci dadin sa yana da fadi idan ma wani abu kaga kai a lokacin kai a wurinka ba zai yiwu ba ko a kasanka ba zai yiwu ba ko a garinka ba zai yiwu ba za ka samu wani abin da yake abin zai yiwu kuma zai samu sauki ne ma to haka ba lallai ne abin ya saba ma abin da ka sani ka musanta shi ba an fahimci wannan na'am a gurguje naje sallar nafila muna jinka ba a yin kowace sallah a bayan sallar asar sai an yi masa magariba ba gaskiya ya gaya maka ba a ba ga ko ma waye kawo maka dai ba gaskiya ya gaya maka ba kai ka tsaya ka ji bayani sallar nafila ta kashi-kashi biyu akwai rawatib akwai zatu asbab to ita in wannan dalilin ya samu ko da wani lokaci za ka yi bayan la'asar ne rana ta yi jara ko da wani lokaci ne inda wannan dalilin ya samu bari in baka misali ka je ka yi dawafi a dakin kaba ko na umra ko na kudumi ko na farilla ko na wada'i sunna ce kai nafila raka'a biyu saboda wannan dawafin da ka gama in ka samu dama kai a bayan makamu ibrahim in baka samu dama ba ko ina a masallacin kaba sai kai wannan sunna ne ana yi ko da wani lokaci ko bayan la'asar domin me za ka yi wannan saboda dawafi kaga shine sabab din ka gane wannan sannan ka shigo masallaci ka yi alola lokacin ka zo ka samu ba a sallah ko bayan la'asar za a yi sallan janaza an gane wannan a takaice dai za ta su babu ana yi zance maka wannan da ya ce maka kwata-kwata ba ko wata sallance ba gaskiya ya gaya maka ba kuma bai gaya maka magana ta ilimi ba ka fahimci wannan yawwa malam bismillah ci gaba sallar nafila Bilal in ya lola yana daga ciki za ta asbabu ne in dai ka yi alola to sunna ne ka yi sallar nafila raka'a biyu ko a masallaci ko ba a masallaci ba ko a ina ne in dai ka yi alola to kada alolan ta tafi a banza sunna ne ka yi sallar nafila ko da bayan sallah ne za a yi mata jin asbab me ya sababinta saboda yin alolan da ka yi an gane wannan Allah ya saka ya ce ana sallah guda 50
koda guda 50 da ira iya ramawa to ban gane ba kadan mun bayani ba kasan ba kadan fito da makila ba dan gane me yake ne da rama wanda mutun ya bare to wannan matsala tana buƙatar bayani shin sallan nan da ya bari da gangan ya bari ko akwai uzuri uzuri akwai mantuwa akwai barci wannan uzuri guda biyu sun yadda mutum ya bar sallah ya rama haka manzo Allah ya faɗa wanda ya manta bai yi sallah ba lokacin da ya wuce to in ya tuna ya rama wanda ya yi barci har lokacin sallah ya wuce in ya farka ya rama bayan wannan ba wani uzurin da za a baka karama sallah sai sa Sheikhul Islam da shi da su za ta biya cewa duk wanda ya bar sallah da ganga in ya rama ta ba a banza ne ba za karba ba an gane wannan to wannan sallah da ya bari guda 50 da yake magana za a rama da farko da gangan ne ko da mantuwa ne ko ko a da bacci ne sakaci wannan ya bari da gangan ne sakaci ai ganganci ne yawa ganganci ne to ba me dalilin sai kawo dalilin me dalilin wani dalili ya kawo littafin wake kuma wannan gane kawo hadisin manzon Allah sunnan manzon Allah da manzon Allah ce manna ma'ani salati fal yusalliha matasai kaza wa man nasiya salatan fal yusalliha matasai wanda kuma ba mumini ba shine ke barin sallah ta fita haka kawai ka bar sallah da gangan ka zo ka rama karba kuma sallan nan kowace sallah akwai lokacin da ake karbanta akwai mala'iku da suke zuwa suke dauka su kai sama kai dan gata ana jiran ka sai lokacin da ka gama tsiyar ka ka zo kai suna jira su dauki sallan ku su tafi ko sannu sannu dan gata da gangan ka ki da gangan su jira ka ko sai ka gama abun ka Allah sawaka mu'mini dai bare ban sallah lokacin ta wuce sai za ka ce ko baka da lafiya sai kai in dai kana cikin hankalinka kai ta kuma duk inda ya sauka ko kana saman bishiya sai kai e kai a ce dabba ta kore ka kaje ka hawo bishiya dabban ta ki tafiya tana nan lokacin sallah sai kai ko da alula ko ba alula sai kai yawa an banci wannan ko a jikin bishiya sai ka buga kai taimama kai sallah haka yawa ba inda aka ce wai sai ka sai dan kana ganin kuma har dabban za ta tafi ka sauko lokaci bai fita ba wannan ka samu dama amma in ka ga lokaci zai tafi to wannan baka da uzuri sai kai yawa na'am sallan neman gafara wane ne sallan neman gafara ni ka ga wani wannan sallan neman gafara kai da ta mun bayani ba sai salatu tasbi da Allah bata inganta ba karka walar da bata inganta ba hadisin malam je kaga ba alaikum salam zuwa da yara masallaci a daga cire barin yi bayani shekaran da aka ce ka umurci yaronka da sallah shekara ne da aka fara zuwa da shi masallaci shekara nawa bakwai ya zama mumayyazi zai gane damansa zai gane hagunsa zai san fari zai san baki amma akwai malamai suke cewa idan yaron ka masa tarbiyya mai hazaka ne idan dai zo masallaci da ka zo masallaci sai ce zai biyo ka ba fa kai kace zo ba yace dai zo shi kuma ka fa tabbata in ya zo masallaci ba zai yi wasa ba wannan ba laifi zai biyo ka ka bar shi amma kai ka umurce shi ya zo sai ya shekara bakwai sallah ma kafin ka umurce sai ya kai shekara bakwai abin da shari'a ta kayyade kenan amma ƙasa da shekara bakwai in ba da ya surutu ba ya sa kansa dai zo to ba za a hana shi zuwa ba ka bance da abin yake na'am to wani alaikum salam
masu masu hako ma'adane cikin kasa masu mayinin na hakika idan za a yi fitowa da shi ai masa wanka a masa likafani ai masa sallah wannan abin da ya kamata ai kenan amma in ya gagara ba za a yi fitowa da shi ba shikenan sai a masa salatul gaib sallan wanda baya nan a rufe shi kawai kasa da ta rubuta da shi da shafe ka ba kaga musulunci akwai adalci a ciki ba za a ce a kai ne ka saka shi a idan mutum aiki yana da hatsari da ya shiga to hatsarin shi dai shafa an banci wannan yawa wannan shine a takaice to can baya yan ba kuna ma mai ko na gaba baya ba samu bismillah to keke na pep mene yan kada kade an yi tawazi su dauki matan mutane ƴaƴan mutane suna sa musu kida shi kake magana wato a wannan dan gidan gaban ya sa mace anan ya sa mace anan direba tsakanin su a wannan marasa tarbiya ne matan da yarinyar da ta koma ta dawo ta tarbiya ce ba wace mai tarbiya ta ta hada jikinta da wani ba mijinta ba ba muharraminta ba a wani duwa ta kai wannan ko da yar iska ne ko marar mutunci ce ba wani ba yarinya mai mutunci za ta zo ta jingina jikin ɗan keke na fe ta daman sa ko ta gunsa a wannan ba ta kirki ba ce yawa manzo Allah ya ce shi kansa ba dan shi kansa dan iska ne ba mutumin kirki bane dan manzo Allah ya ce da ka hada jikin da matar da ba taka ba gara ka taba garwashin wuta ko ba gane bane to da ka ba wani mutumin kirki da zai zo ya sanya ma yar wani ko matan wani a jikinsa tana taba shi ba wanda dai hakan nan Allah ya sawaka Allah ya sa waɗanda suke haka masu keke na fe su ji tsoron Allah su bari na'am bai wuce kwana uku ba a ƙarshen watan March a tashan Mars lodi da suke a mota a tsari suka sa mata a baya maza a gaba kuka samu ana rikici mata sun shiga gaba masu lodi sun ce su koma baya mata suka ce ba za su koma ba a matan ba masu tarbiya bane a matan ba masu tarbiya bane a bata san addini ba kuma dole ne su masu motan su tilasta musu su koma baya in suka ki a sauke su yanzu kamar Saudi Arabia akwai bus da ake yi sama da ƙasa ana daukan fasinja maza da mata to akwai kofa na baya motan tana da kofa biyu kofan baya kan barwa mata ne namiji ma ba zai shiga ta wurin ba da ta shiga ta fita ba ruwanta da namiji na gaba kuma maza ne suke shiga a bus din kaga wannan tsari ne kuma ba wata mata ta zo ta bata wannan tsari din a yaddar mai ta haka nan su ma wanda suke sa a mota in dai an bar baya na mata ne to a baro baya in namiji ya je a taso shi in mace ta zo gaba a kora ta koma can ba al'umma na ta rayuwa babu tsari kuma wani bai sai zuwa kawai dan taurin kansa doko dan shi notorious ne kawai zai ce zai bata wannan tsari din ya abin da ya gara sai a bata kuɗin ta a bata kuɗin ta Allah ya sawaka bismillah mu'amala na kuɗi da aka yi kuɗi da gwamnati take rabawa mutane wani irin kuɗi tallafin na tunibu wato na gwamnati da suke a tura ma wancan a tura ma wannan babu laifi gwamnatin ƙasa ta taimaka ma 'yan ƙasanta da kuɗi in suna buƙata za ta iya ba da kuɗi ma na sadaki za ta iya biya mutum bashi ma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da babu kuɗi a baitulmali a treasury idan aka zo mutum ya mutu idan mu aka zo za a yi sallah manzo Allah ya tambaya ce ana bin sa bashi ya bar abin da za a biya bai bari ba sai manzo Allah ya ki masa sallah sai an samu wanda zai yi masa lamuni ya ce zai biya to sai ya masa sallah to daga baya lokacin da aka samu kuɗi a treasury a baitulmali na gwamnatin musulunci an samu ganima an samu zakka kuɗi da ya faru to duk wanda ya zo yake bin bashi
sai gwamnati ta biya masa, sai manzo Allah ya biya masa, ya biya masa bashin, ya masa sallah. To kaga kenan, ya nuna cewa ana bin mutum bashi, gwamnati za ta iya biya masa. In yana buƙatar aure, gwamnati tana da halin za ta iya biya masa, wannan abu ne mai kyau. Yawwa, sai dai ana sai ga lokacin bai kai ma ya karanta Fatiha ba. Gaskiya ne, wannan yana nuna akwai matsala. Akwai matsala ga limamin. In za ka yi karatu a bayyane, ka karanta ta tsaf ɗaya bayan ɗaya. In ka zo ya ɓoye kuma, ka karanta yadda ka ga dama. Lokacin da ka ɗauka kake yi a ɓoye, bai kai lokacin da kake yi a bayyane ba, kaga akwai matsala tare da liman. Yadda ya zama wajibi ka karanta Fatiha da kyau a ɓoye, a bayyane, haka yake wajibi ka karanta ta da kyau a ɓoye, kuma lokacin ya zama daidai da ka ɗauka kake. An gane wannan? Wannan shi ne. Kuma Fatiha ba a taƙaita ta, a ce karanta aya ɗaya ko aya biyu ko aya uku ko aya huɗu kawai, ita ka karanta ta duka. Sura ce, kana iya karanta aya ɗaya, aya biyu, aya uku, wannan ka yi rukui gwargwara, amma Fatiha ayoyi duka ake karantawa. Wannan shi ne. In dai ba wata darura ta auko liman, rashin lafiya ya ka da shi, ko wani abu ya faru ba, ya bar gurin. Bismillah. Game da me? Kan maja kake magana? Maja ta Kirista da Musulmi, ko ko Musulmi da ƴan bid'a? A ƴan Ahlu Sunna da ƴan bid'a? Wallahi ba na jin maganar sa ne. Kan dokan wazi? Wadda ƴan maja suka ɗauka aka yi majalisa ko? Gaskiya ne? Gaskiya ne? Gaskiya ne, wai wannan ƙalubale ne ga 'yan majalisarmu na Bauchi da suke ƙoƙarin sa wai doka a kan maganar karantarwa. Shi ba halin da cewa yake don Allah su kawo wata doka da za ta hana sara suka. Ga wata ƙari ma, ga wata mummunan al'ada da ake a Bauchi, an yi ta magana a kanta, ana cutar da mutane, ana raunana mutane, ana ma kisa ma kai. Shi ne, in an yi aure a riƙa zaga gari da dawaki ana sukuwa cikin gari, ya kamata 'yan majalisa su yi doka a kai. An yi doka? Bai wuce sati biyu ba nan, ƙanwan iyalina tana tafiya, ya wani yaro mai doki ya zo, suna kan mashin ya zo ya buge su. Kusan sai da aka yi mata aiki harcanta ma, an fasa mata harcanta. To kaga irin wannan, ya kamata a kama shi, a hukunta shi, ya biya diya. Dokin kuma a ƙwace. In gaskiya ne an yi doka, a sa cewa duk wanda aka saka ma cikin gari yana sukuwa da doki don auren wani na gargajiya, a ƙwace dokin kuma a hukunta shi. To me za ka yi doka ba hukunta shi ba? Me yasa? Doka in ba aiki da ita aikin banza ne. Ilimi in ba aiki da shi aikin banza ne. Amfanin ilimi aiki, amfanin doka aiki, yana cin abin da ya lalata ƙasar nan. Ga dokoki ba aiki da su. Wallahi akwai dokoki. In ka kashe mutum akwai doka. In ka yi fashi da makami akwai doka. In ka yi fyaɗe akwai doka. In ka yi kidnapping akwai doka. Duk abin da kai ba akwai dokar da ta shafi wannan. Amma matsalar aiwatarwa ba implementing, ba a tanfizi, ba a aiwatarwa, wanda shi cutar da mu. Wanda hakan nan maganar dokan wa'azi ma ai suna ɓata wa kansu lokaci ne, kuma aikin banza suke yi. Me yasa zama aikin banza? Doka ta ƙasa baki ɗaya, Federal Constitution ya yi magana kan addini, da yadda aka yi kira ko a fili ko a ɓoye, ba tare da wata jiha ko wasu mutane sun sa maka takunkumi ba. Babu wannan. Ko ba gane ba ne? Wannan 'yan maja ne suke so su yi amfani da majalisa su kai su su baro, don su kai su baro ne. Don duk wanda aka sa aka haɗa baki da shi, aka sa takunkumi makarantarwa, wallahi ba zai gama lafiya ba. Wallahi ba zai taɓa gama lafiya ba. Domin ga ɓarna
da ta yadda cin al'umma da ke so ai maganin ta ba ai maganin ta ba ga sunan ga sunan ba ai ba sai magaran wa'azi Allah ya ce annabi ya ce shine kuke da daman ku sa baki ku yi doka kaman yayi to yanzu ne gashi ina karantarwa kenan da a bani permission na shekara 1 wata 12 a yadda ƴan majin suke nema kafin watan 12 ta wuce tun wata 3 zan rubuta application ina nema a yi min tamdidi a mun extending din wannan duk bayan shekara guda ko amma masu barna su shekara 10 suna yi ba ruwan kowa da su kuma mu ne ake so a yi mana haka to mun ka dokar Allah yanke hannu amin Allah yanke hannu amin yawa amin ba shikenan ba eh ku yi mu a ga waye ne Allah tsakanin mu da ku a ga waye waye fi kusa da Allah mu da namu addu'a wallahi mu da namu addu'a ne yawa ku kuma ku yi da bakin ku kusa dokan ku biye ma ƴan maja su hana mutane dokan izini ko kuma hurriya yanci na addini ku kawo abin ne zama jihohi da yawa sun yi wannan bai tasiri ba amma ni abun bakin ciki muna furci na kungiyar izala da yawan sun wasu goyi bayan wannan kuma wadda su izala inda an kaba wannan takunkumin da ba ta zo yanzu ba ma dan su ne suke wa'azi na jiha wa'azi na local government wa'azi na ƙasa kuma malaman nasu ba su da wannan permission din kuma su yawo jiha jiha to a wannan dokar ta tabbata a Bauchi ko kai dan Bauchi ne in da ka je wata local government wa'azi sai ka je ka nemi izinin a karamar hukuma tukunna an baka a rubuce ƴan sandan garin ma DPO gudun sai ka je ka nemi a rubuce in wannan tabbayan dokar an sa mata hannu sai ka yi haka idan DPO ya ce ba za ka yi ba ba za ka yi ba in ce amma local government ya ce ba za ka yi ba za ka yi ba sai ka koma garin ku da kazo to kaga ai izala ta samu matsala yawa bale mun wadu yawancin karantar mu ma ai masallaci muke yi kowa kowa social media kaga su za su fi mu cutuwa ma su da kai majan da su yawa amma an banda lalacewa dan izala ne zai dai maja da dan dariqa da dan shi'a da dan gargajiya da dan waye a sa takunkumi saboda kuma yanzu kun zama gwamnati ko kaga yanzu izala wai ta ba gwamnati ce an ci gaba kenan Allah sauwaka mu dai ba za mu yi maja da kowa ba alallahi tawakkalna mun dogara ga Allah ba za mu yi maja da duk wani dan bid'a ba yayi nasa mu yi namu ko ba gane bane manzo Allah bai yi maja da kowa ba wani dan maja na ji yana kokarin yayi wa manzo Allah ƙarya ai wai da yazo manzo Allah da yazo Madina an zauna da Yahudawa da Kiristoci an rubuta alƙawaran yadda da ai karatu yadda azarci yadda da karantar nace a gidan uwarwa aka yaka makaryaci abinda aka yi da Yahudawa a magana ne da ka'idodi na zaman Madina na zamantakewa ijtima'iyya ba za ku kawo mana hari ba za ku kai mu kawo hari ba za ku gayyato wani daga waje ya kawo mana hari ba mu musulmi mu ma ba za mu gayyato wani ya zo ya kawo muku hari ba abin da ba ka rubuta kenan amma wajen karantarwa a'a haba a'a kai lakum dinukum namu manzo Allah ya hadu da wani ya je karatu ba musulmi ba kai da aka hadu da kan kai ma ana so a kirawo ka ne ka shigo kuma har a yadda da abin da kake daidai ne har zai tsaya cire da ku ake tsaya haƙƙinsa ne a bashi illa iyaka ko abin da aka ce daidai santan liman liyalini minkum ulul ahlami wan nuha manzo Allah ya ce masu ilimi su zama daidai santa na saboda an alolan liman ta warware sai jawo wani ya zo ya ci gaba da sallah to nan din ma in yaro din mai ilimi ne za a iya barinsa dama magana ce ta ilimi yawwa ya zama mumayyizi mai ilimi zai in aka jawo shi a sallan ya san me zai yi haka babu laifi amma kawai wai dan shekaru yaro yana sahun gaba a jawo shi babba ya shiga ana musunci bai zo da wannan ba yawwa na'am sallah eh dan ka je ka sallaci ne
idan mutun yaje masallaci ka daina in kana magana ga kana ce kai kamar da shi third person yawa idan mutun yaje yawa yana tarbiya na tambaya idan mutun yaje masallaci na yan gargajiya yanzu ba ka san yan gargajiya mu suna da yawa fa najos yawa yawa gari ka bambancewa yawa akwai gargajiyan fada akwai gargajiyan jos wacce kake nufi kace ta jos ko ta yawa ta jos a to na yi mun sani amma ga yaro wata shi wanda ya san Qur'ani ya yi eh amma ba su bar shi ba wannan haka ne wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne ma na lura da hakan ne ɗan gargajiyan jos abin da yake tafi a kansu shine shugabanci shekaru ko da matashi yana da ilimi a cikin su ba su ba shi dama to kaga akwai matsala ka duba cikin Buhari waye amrun waye din nan eh amrun salam amrun wane ne amrun salma dai yaro ne matashi yaje koyo da ake sallah a masallacin manzon Allah yana cikin Buhari da Muslim yaje koyo da yazo ga tsofaffi a garin su a matsayin su yaro shi suka gabata suke gabata shi yake musu sallah saboda me shi yake da ilimi shi yake da karatu haka ba magana ce ta shekaru ba to amma su a wurin su ba ma shekaru ba idan mutum yana dan wani shugabanci da aka bashi na kungiya sai a ce ci gaba to ba a magana shekaru sai lokacin da ilimin su ya zama daidai to lokaci a zabi wanda yafi yawan shekaru idan ilimi ya daidai amma in ilimi ya wuce to ba magana shekaru kun gane wannan yawa in ilimi ya an samu mai ilimi to ba magana shekaru amma in duk ilimin su daya ne to sai a dubi wanda yafi shekaru to amma su ba wannan suke lura ba su shugabanci ne kawai imanin sallah Allah ya sawwaka yawa da yawan su ma yanzu ai akwai da sun je wurare sun yi karatu sun dawo su waɗannan dattawan sun rufe sun hana su dama sun hana su dama hana su dama Allah ya sawwaka Allah ya sawwaka akwai na takarda ku bari a Assalamu alaikum wannan yana tambaya wai me sharuɗa na mallakar dukiya a wannan zamani sharuɗa na mallakar dukiya doki ai doki to doki dai a shari'a kashi biyu ne akwai wanda ake aure ake daure shi dan kawa akwai da ake daure shi dan jihadi to wanda manzo Allah ya kwadaitar wanda ake dan jihadi to yanzu ba a jihadi in dan kawa ne kuma wace irin kawar ka zaga gari ka tura mutane ba shi ake nufi ba wanda zaka hauka je wani gari ya rage maka wahalan tafiya ya rage maka kura ka hau ka ji dadi shi ake nufi amma irin wannan dokuna cikin gari cutarwa ma suke cutarwa su tare muku hanya su buge wani su kada wani su kawo go slow mai amfanin wannan a'a Allah ya sauka ci kuma tambaya wai irin yadda ake tara maza da mata da yawa a wasu wurare wasu jihohi a daura musu aure a lokaci guda waya ne tsarin daura aure yake ne a ban san wannan tsarin da suke yi ba tunda ni nan Bauchi ba taba yi na gani ba ban san yadda suke yi ba ne amma aure ko da mutum nawa ne za ya daura shi a lokaci guda za ya daura ma ko da nawa ne ko da lokaci abinda ake kira ma aure ai siga ne na baka na karba to ko mutum ya wakilta wani ko ya zo da kansa shikenan mai bayarwa ko ya zo da kansa shi ma ya bayar ko ya wakilta wani ya bayar wannan ya halatta haka nan ba matsala akan wannan ci gaba wannan kuma tambaya ce idan wani mai sifar addini kamar gemu ko rage sutura yaje aikata wani wata tabar gaza ko wani laifi wanda bai kamata a ce irin ya aikata ba shi aka zargi ko aka ce mutunci sunna akan wannan abu ne yana da laifi sosai kun ji magana wanda yake da sufa ta addini usazu sannan laifinsa ya jawo wa mutanen kirki zagi sai yasa ku ji tsoron Allah a matsayin ku na masu fan addini kada a samu ku yi wani abu wanda ba daidai ko a ma'aikatan ku inda kuke aiki
ko a kamfaninka da kake aiki ko a kasuwar da kake aiki kada same ka da cin amana kada same ka da ƙarya kada same ka da sata duk wani abin da mimma yakhil bil murua duk abin da zai zo da mutunci kar ka aikata shi ka ji tsoron Allah don kai zaka jawo musulunci cikas zaka sa a zagi masu wannan sufa din tare cewa wannan sufa din wannan laifin akwai waɗanda ba su da sufa su ma suna yi to amma saboda tsiyar mutane sun fi zagi da cin mutuncin wanda suka ga mai sufan addini ne ko da bisa kuskure yayi ba su ba shi uzuri to haka yayi mai kokari mu kiyaye an fa an ci wannan mu kiyaye yawa na'am da saura akwai tambaya wai a wani laifi ne mace za ta yi mijinta ya duke ta kuma yaushe ne wani duka ya kamata ya mata ba kowane laifi ne ba kawai da mace da ta yi za ka ce za ka dake ta ba kamar yadda yake tambaya kuma duka sai in dai amfani ne ma akwai wasu matan kamar jakuna suke duka bai amfani sai ta ƙara kangarewa ai Qur'ani ma ya ce me ya faɗa a farko tukuna mai yace wankin mutum ne shi kaka bai a yawa wallati ta kahuna nushuzu hunna sai yace fa idhu hunna wahjuru hunna fil madaji'i wadribu hunna yawa na farko da abin da yace mata waɗanda suke kangarewa shine shiqaq kangarewa rashin da'a rashin mutuntawa aka ce na farko ai musu wa'azi kaga wa'azi shine daya na biyu kaurace musu juya musu baya kaga na biyu kenan na uku na karshe shine duka din shi ma duka ba zaka zo ka faffasa mata fiska ka dauki itace a an fahimci wannan saboda ka duka abu ne na karshe sai yasa waɗansu ma ba su abin ba su kokarin kaiwa ga duka suka tsaya ga ainihin wa'azi din da kuma kaurecewa kuma hakan din yakan yi amfani ba shikenan bane me ne na duka kuma tambaya waye akwai halin da za a shiga mace ta haramta wa ɗanta nono ban gane ba ta shiga yaro yana shan mama uwan ta haramta masa kamar yaya ni dai abin da na sani kawai abin da ke da alaka da shayarwa idan mace sun rabu da mijinta lokacin tana shayarwa tana da daman ta ce ba za ta shayar ba sai an biya ta ko a nemo wata mai shayarwa a biya ta wannan an samu wato idan igiyan aure ta kare an rabu amma haka kawai ana tare ta ce ba za ta shayar da dan ba ni ban ga inda aka samu wannan ba gaskiyar magana haƙƙi ne ta shayar tunda mai gidan uban yaron shi yake ci da ita shi yake shayar da ita a nan take samun ruwan maman kuma ɗanta na cikinta ce ba za ta shayar ba wannan mace ce ma wannan mace ce mai hankali mai tausayi ɗanta wanda mata ma sukan shayar da ƴaƴan wasu ma misali wannan uwarsa ta mutu ita kuma tana shayarwa sai ta ɗauko wancan yaron da uwarsa ta mutu ma ta haɗa da nata ɗin ta shayar suna haka ma ɗan tausayi ana haka amma ce ɗanta na cikinta da ta sha wahala ta aiba kuma ta ce ba za ta shayar da shi ba dama inda aka halatta wannan shine zafin rabuwa an yadda mace ta nemi a biya ta kuɗi ta sha tunda dama sun rabu ba shi yake ci da ita ba shi yake shayar da ita ba to tana da dama ta ce to ka biya ni shar maka da ɗanka shikenan haka ake ko kuma a nemi wata in ba ku daidaita da ita ba me yiwa an zo wajen kuɗi ta sa kuɗi tsububu wanda ba za ka iya ba kana dama ka nemi wata ka biya a shayar da ita wani abin nan sani kenan Allah alam mutum ɗaya biyu za mu ɗauka saboda time Malam bismillah in yayi shekai in bismillah ingancin hadisi wani hadisi manara in yayi tafiya in ya dawo a masa haka ne yi masallacin sai yana kusa da gida kai ma idan kana da masallaci kusa da gidanka kai tafiya sunna ne kai nafila wannan haka ne hadisin ya inganta na'am malam can alaikum assalam inda kuke aiki kuna da wani limami kwata-kwata bai iya karatun Qur'ani ba jagob wai karatun Qur'ani da Hausa yake ba yadda ya zo da larabcinsa ba kuka je shi a gabanin gurin suke da haƙƙin saka liman ko cire shi kuka nusantar da su illan barinsa yana ɓata wa mutane sallah gaskiya
ku yi hakuri saboda shekara da shekaru yana barna a shine aye ne yake barna a bashi a matukan kun je wajen wadanda suke shine ulul halli wal aqdi suke da mun sa liman su cire suka ce saboda ya dade a bashi a ruba masa asiri to shikenan ku samu wani guri ku yi sallan ku ku daina bin sa ku ba su suye su yawa wannan ya halatta wannan ku nemi wani masallaci ku yi sallah ko ku yi naku dan ba za a bar mutum yana barna ba wai da sunan cewa a gargajiya kenan an koma gargajiya yan gargajiya sune ga mutum yana barna ba za a gyara ba saboda wata kara sai a bashi mun san ce babu irin wannan kara din in ya yarda ya gyara ya gyara in ba zai gyara ba ya kauce an banci wannan in ba zai gyara ba ya kauce in ya ji kaucewa ku kauce ku bashi kawai Allah sawwaka Allah sawwaka to to kun yawa ne mutum ɗaya muke so mu dauka fa to bismillah kai alaikum salam amin amin daga kabari eh na biyu wato nasiya makabarta kenan to daga kan tambayan kan muka ida murfi ya isa ka sai wani lokaci kuma daga kabari kare wuce shibr shine haka dani guda kare wuce dani guda haka kaiwa manzon Allah dani guda kad tudu sai wuce haka in ya wuce haka ya saba ma kabari a musulunci ya zama na kirista ba daga shi tudu ya tozo babu wannan hadisi ya hana an gane yawa abu ne ya tambayan ka na biyu wa zai a makabarta eh wa zai a makabarta idan ba dauke shi zama al'ada a matsayin sunna kullun sai an yi ba babu laifi idan wani lokaci an yi akwai lokacin da aka je makabarta manzo Allah yayi nasiha to amma ko ba kullun ne aka je aka yi mutuwa sai yayi ba a in akwai munasaba misali kaga akwai wata barna da ake yi a wajen bunnewa din ko akwai wata sunna da ake sabawa eh ko akwai wata kaifiya da ake wadda na bunna mutum musulunci bai zo da shi ba misali yanzu akwai makabatan da naje a Kano sai ga jikin kowane kabari sai ga akwai rubutu a jiki da ma dadda ya mutu ran kaza ga watan kaza ga sunansa eh haka kirista suke kaga wannan bid'a ne musulunci musulunci bai san da wannan ba a rubuta sunan mutum a jikin kabari a sa date kaga irin wannan sai kai wa'azi a kai in an bari kuma kai ma sai ka bari in wata matsala ta taso tana bukatan karantarwa sai wani yayi ko kai kai shikenan amma a ce kullun sai an yi wa'azi a makabarta wannan ba sunna bane wannan shine gaskiya ma wannan ba sunna bane wanda ya dauke shi a matsayin sunna ma to zai zama bid'a Allah ya sawwaka kullun abinda manzo Allah yayi mu yi kaifiyan da yayi ba ƙari ba rage subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka sai gobe wallahi sai gobe. Gracias.